a waƙar an gano cewa ɗuɗɗura wa sallar zagi da musulmi suke yi, ko ko a'a bayyanar da a wannan surar abinda mutane suke ganin shi'ar ne na addini bai kamata ya wasa da shi ba, ya zo ya wasa da shi. Ina so da Allah a taya ni menene illar a ciki. In har yarbanci yayi, to wanda suke jin yarbanci ya kamata su yi mana bayani wani kalmomi ya amfani da su. Inda na ji kaman ya faɗi alhamdulillahi da makamantan irin wannan. Idan ko a'a shi'ar ne abinda ake gani na addinin ne yayi wasa da shi, kaman sallah din ana ganin bai kamata ya wasa da ita ba, ita ce matsalar. To wannan shi nake so mu tattauna da ƴan uwa ɗan ƙaramin lokacin da muke da shi yanzu. Shi nake so mu tattauna yanzu. Shi nake so mu tattauna. Da wannan matsalar ta faru da aka ga wannan, sai hankalin mutane ya tashi, aka yi ta kiraye-kiraye da zage-zage da cewa Allah ya tsine masa albarka, ya ci mutuncin addinin musulunci, mai alfarma sarkin musulmi ya kamata ya kira, ya kamata a ɗauki mataki a kan shi, ya kamata a ƙaurace wa shafinsa na tuta, ya kamata. To amma tambaya, shin idan an gane cewa a yarbancin da ya ba zagi yayi ma, matsalar ita ce kawai ya ɗauko abinda ake sha'ar ne na addini ya sa ganga ya wasa da shi wanda bai kamata ya wasa da shi ba. Na farko da mun ci shi ba musulmi ba ne. Na biyu, shin ana samun al'ummar musulmi a cikin wanda suke ɗaukan wani abu da ya tabbata a addini su irin wannan wasan da shi, ko ba a samu? Me yasa hukuncin da muka ɗaukan ma wannan idan an samu wani yayi a cikinmu ba ma ɗaukan mai irin wannan matakin? Zan ba da misalai yanzu guda biyu ko guda uku, ba zan tsawaita ba gurin ba da misalan bayan wannan. Allah ya sa na sauke, ana ganin na tura, bari in gani dai, sai dai in ban sauke shi ba, amma na tabbas na tura, na san na tura. Bari in ba da misali yanzu. Mun san cewa alƙur'ani yana da girma. Shin ya halatta wani ya ɗauko ganga da sunan shi musulmi ne, yana buga ta, a cikin buga gangunan shi yana jan ayoyin alƙur'ani shi kuma, saboda shi musulmi ne? Shi ya halatta ya haka? Tambaya ne wannan. Wannan package na maza ne. Idan har ka san kana fama da ɗaya daga cikin abubuwan nan da na lissafa, to ga maganin warakar cutar ka yau na kawo maka, insha Allah. Wannan maganin tana kona sanyi a jikin ɗa namiji, sannan tana hana namiji yawan kawowa da wuri, sannan tana fito ma namiji gabar sai fito kamar na doki. Sannan bayan haka yana gyara ma ɗa namiji ruwan sperm ɗin shi da kuma duk wani abin da ya shafe ɗa namiji. Wannan package ɗin muna sai da shi a naira 20,000 kacal. Wannan package ɗin muna mishi kirari